usai ba taliyu usai ba ga tambo ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Kano Honorable Dr. Ali Haruna Abubakar Makoda na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokanan arzika zuwa wajen daurin auren yayansu. Da sai ba Ali Makoda da Aliyu Suleiman Adam wanda za a yi a ranar Lahadi 30 ga watan Agustan shekarar 2020 da karfe 11 na safe. A gidan Alhaji Bukar Makoda da ke Gwammaja. Sanarwa daga Abba Waziri Kokuna SSA Technology na Alhaji Babangida Bare-Bare. Allah ya bada ikon zuwa. Amin summa amin. To abu ya same mu irin wannan a ce mu zauna ga inda za mu je mu dumu-dumu da kayan daɗi. Mutumin arziki wanda in ya taya arziki bai iya arziki ba. Ratatatata haka zai zama maka har sai an binne ka yadda ka san ka tafi da haka yake in dai akan abin arziki ne. An gwara in je in gaya malam sadauke in ba za ka bai na can yana ta kwami kai ta kwami ba kuɗi ga inda za ka je ka ci gara. amarya bai wa rahuwa mai kushe usai bai asha kunya haka ango aliyu kayo sa'a ka dace da lillahi hukmuhu wal rasuli wal dhil qurba wal yatama wal masakin wa bani sabili in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'an wallahu ala kulli shay'in qadir idan tum bil udwati dunya wa hum bil udwati al qusra wa rabbu asfala minkum wa la ta'atum lak talabtum bil adna allaha ma sarki barabu ma sarki ai ina nan ne ina buga tana dan takarar ta nan da na kan tuye turo mu san sha masa ni kake ga yawo ga dan takarar na sauka ba za ni ba kar ka ƙara zuwa ka kawo mun wannan aikin nan domin kuwa ta sanadiyar aikin ka malam taro har yau targaɗan sa bai koma ba a rabon wake ya samu matsala izin guda hida da ya karanta har yau ba a biya kudin sa. To yi wannan ɗan duk wanda ya zai gaya mai aikinsa ba ya san ba. Allah bai na ku yana da matsala. Ta sanadiyar wannan ba waka ma saboda hida ma bai karanci gwaninta kafin ta ilimin addini. Waka ma ta wajen 50,000 ya sa yaransa suka yi a wajen ɗaurin auren. Kuma shi kenan mu da muka karanci ilimin addini mu za a je a ƙara ƴaƴantarwa a gurin nan. Alaikum salam. Malam Jolo. Malam Jolo. Lafiya. Me ka wannan da gari? Gayya ya kawo mini. Gayya sauka ta ba. Ce man dan sanna takka. Saukar ciyaman nan ka zaka cikin aikin banza aikin mobi ga inda sauka take can ga inda za mu je mu musafa sai mu zo mu je ka manta targaɗin da aka yi mu a wajen ku Ya manta. shi ne kuma yanzu za ka zo ka ce wai mutum in ka ƙara magana a nan na rantse da Allah Kar ka yi na mai. ɗau a ƙasa ma kai Gane ba ruwan mu da wannan ni ba an tare nake da kula da bangaren. ka da bangaren ba ka sai ka ko ne akar maka la irin wannan ka saka ni wannan ga Ni ba ta ne ba zan ba. Ce ne ba zan ba. to mu ko ba ma gidan Ni da mutum cutar ta ake nema da gaskiya. A sana a cikin layin almajirai. kuma wani Shiga ciki kai yaya saboda na san mai jumar. wancan gidan kai yaya Ai na haƙura da shi. Ni ba cutar ta ake yi da. Ni ba da man zalunta ta ake. har yanzu baka rai kai targaɗin ku Zalunta ta ake mana da. Alaban ka make. tarabon wace karara ga ma ka ɓalla ni Kama kam ga gidan nan ya da mun gwamnan Kano Umar Gandu ya yi dare. Allah to ya yi dare sai ka tabbatar ka dawo Na dawo. to fa lillahi alhamdulillah kai ma kana ciki karama kalla Malam Jaro. maganar wannan abin da ya kawo ni wannan fa maganar bikin nan da gidan Alhaji Ali wallahi duk iya wasirarka da ka sani da iya karatunka da iya kwazanka da iya fahimunka duk kana so ka fito da su fili ka zuba takara ka kwana kana takara ka wuni kana takara Tilawa ne ke. tilawar kake yi Nan malam ita ka zo. alhamdulillah ni ma zan je in zuba iya zan fara buga nawa in turara nawa gama iya turare na in Allah da sai mun zo mun ci nasara a gurin wannan ɗaurin auren Alhaji Ali sai ya san cewa a ce akwai yana da manya-manyan Malam almajirai Jaro. Na taba. Malam Jaro. alhamdulillah Malam Jaro. Na yi noma barki. Ali ya zama gwamna.
an ba shi takarar gwamna a jihar Kano. Kai karamin mafarki kai. Ni da ne mafarki ka ga ya rike ambasada ya rike shugaban kasa. Kai kake wani mafarkin gwamna. Ambasado yayi kuma ya tafi shugaban kasa. Ni a mafarki na ma abin Ni a mafarki na gwamna ne. mutumin da zaka ga in yana rabo katifa da fa yake sawa ya daddago a kai gidan ku. Na taba ka da alheri. Haɗa mu Ka da san uban wanda ka san wanda zai daura auren? Kadimul Islam. Kadimul Islam Allah. Ai duk wanda kaga Kadimul Islam ya je daura auren. Duk wanda kaga Kadimul Islam ya je daura auren. Ya Ai ba ne ba ne ba ne ba. Dan da ake towa. Dan da ake towa. To yi kenan madalla ba madalla sai ka ce komai malam to shi ke komai to shi ce komai to shi kenan Yawa da kai ma Allah ya saka hada sarauki. Na dawo. ba ka da matsala tunda malam Jauro ya ce ya haƙura akan targaɗan nan da aka yi masa ba komai ka samu higa Ni ma zan mance ko cikin layin sabon alaramomi ne kai ma za ka higa ba ka da matsala ai Allah san gari ai an gari gaza na to mutanen karamar kuma ko da kuma mun da ba iya karamar hukuma ba duk da wani nan ke ba za su bari an baka labari ga mun manta ba mu gaya wa malam Jauro ba da ya san waɗanda za su je ai da na san sai ya ƙara yin iri to kaga akwai ciyaman Abubakar gaskiya na makoda ciyaman ba dogon ciyaman ba mai nema a'a ciyaman ne wanda dan takarar wannan yana cin dan jira mana ciyaman mai cin ba dogon ciyaman ba mai nema a'a wannan ya ci gaskiya zai je bias ɗinsa zai je sakataren jam'iyya zai je PRO na jam'iyya lawan da masu jirga zai je Abdullahi Dole zai je kai ba ma wani ba ma awali mai dawa shi ma zai je Mamuda Makoda shi ma zai je duk wani babba baban gida bare bari zai je SA of Technology Akozir Koguna zai je SA na Kano ta Arewa Bello Aminu da Higa mai gidansa Umar Inusa mai gidan su ma za su je mun ji daɗi kai mun ji daɗi lokacin mun tafi abin da nake ta magana kenan shi yasa kaga Allah Haruna Makoda duk wani babba a karamar hukumar Makoda nashi ne kuma ji ne ma an ce wannan yarinyar ko mutum bata gani ba daga Ali ya ce kawai ga wanda aka baki ta ce ta yadda to iyo ai abba na yadda na gode abu an gode ya tai abinda nake ma magana ai tana mun magana iyayenta ai gaskiya ne ai inda ahalin gidan Ali ne ai masu bin umarni ne ka san Ali gwamna da'a gare su gwamna ya yadda da suna da da'a ya yadda da yana da biyayya to gwamna ya yadda da ka je ka sake hiri a'a me kuma 30 ga watan Agusta tunda na dawo bangaren 30 ga watan Agusta 30 ga watan Agusta ina Allah dan sake a shi kenan ba madalla ta ne ma su ne madalla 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 madalla